Yeah, Umar Faruk Dan Boko. Tare da Saminu Wanka. Sai Yusuf na Karina. Beat na Karina Record. White House Family. Ya manyan yara. Masa da makiyan ba sa so su gano mu. Dan Boko ne muku nisa. Na tafi ne muku nisa. Who are you? Gaya musu. I say who are you? Ai mu din manya ne. Ba ma daukar reni. Saminu Wanka da Yusuf. Dan Boko kowa ya sani. Ba ma daukar reni. Dauke mu yanda ka gan mu. Dauke mu yanda ka gan mu. Haka ne. Da komedi aka sani. Ga shayo ina waka. Cokali yaran zamani. Tare da shi aka sani. Wanka shigo ka taka. Ni ne Saminu Wanka, daraktan 'yan caji. Na rike aikin caji, waya da batin mu caza. Allah ya yi ni ya yi ka, sannan ya bani sana'a. Ni ne Wanka gaye, maɗaci da an sanni. Na ci arewa da Wanka, addawan umma da kaka. Shi ne sa na ɗaukaka, sai Yusuf na Karina. Kai ma shigo ka taka, kai ma shigo ka taka. Ni ne nan na Karina. Yes, I hustle first. If you touch me, gayu na si maka duka. Karka ganni Karina ne ka je gaba gayu su ganka su ci uwarka. Anybody know me na Karina. Yusuf na Karina. India banka Malaysia Ghana. My enemies Yusuf ina gaban ku ku hakuri wata ran za a san ku. Mun je garin ku mun fi ku da maki. Muna da kudi gida har a banki. Rabiya muke bautawa banda gunki. Shuka ne naga ana sa wata taki amma lasan bai kama fa da jaki. Balle ka kai shi ka ce masa doki. Nigeria Allah ka ba mu sauki. Da muke rise yanzu fa kwaki direba aikinsa shine ya tuki yankara an ce su suke da mawanki mawaki san bai kama da dakiki sarakuna muka sani da doki yan mata gayo muke musu dinki mu basu kaya mu sasa a daki in mata kama mu yi musu wanki kuna ina lokacin da na fara bani da karfi bani da dabara Allahu shine ya bani basira maza mata suka gan musu sa Yusuf dakata zan yi bayani wakan mu zaka ji har a Madina ha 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 ka gaya musu Wanka tare da Dan Boko tare aka san mu ƙarya suke wallahi mu ne gayan maɗaci mun ci gabas mun ci yamma mun ci arewa let's go YouTube ɗin mai suna na Karina Hausa TV domin samun daɗaɗɗen waƙoƙin